An bayyana irin gamsuwar da jama'a ke nuna wa salon mulkin jam'iyyar APC a jihar Borno da cewa yana da alaƙa da irin namijin ƙoƙarin da gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ke yi wajen gudanar da muhimman ayyuka ta kowane ɓangare. Sabon zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Bello Ayuba shi ya bayyana haka jim kaɗan da kammala babban taron jam'iyyar a matakin jiha. Farfesa Babagana Umara Zulum executive governor na wannan jiha, kamar yadda na yi bayani, dalilinsa ya kawo kyakkyawan sanayya, kyakkyawan ma'amala, kyakkyawan tafiya a jiha. Irin ayyukan da ya yi wadda ba tantama a ciki, dukkan al'umma wadda ma ba a jihar Borno yake ba ya san mai girma gwamna ya yi ayyuka na fitan hankali. Alhaji Bello Ayuba ya ƙara da cewa gwamna Zulum ya cimma ɗimbin nasarori wajen jan ragamar gwamnati a tsawon shekarun da ya yi a kan karaga. Ayyuka da aka samu. In ka koma sashin ilimi sai ka gani tamkar kawai a sashin ilimi ma gaba ɗaya ya ayyuka. In ka koma sashin kiwon lafiya sai ka ce a'a ai ba wani ma abin da ya yi sai kiwon lafiya ne ya yi ayyukansa. Don saboda kawai yawan ayyuka da aka yi. Haka ma kazalika duk sashin da ka koma za ka samu mai girma ya ayyuka na fitan hankali wadda ya shafi al'umma na jihar Borno. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Borno ya buƙaci jama'a da su daɗa ayyana ƙarin goyon bayansu domin samun damar ci gaba da kurɓar roman mulkin demokuraɗiyya. Muna musu godiya, da farko muna musu godiya yadda suka ba mu haɗin kai, yadda suka goyi bayan jam'iyyar nan, yadda kuma aka san martabansu, to su tabbatar sun samu katunansu na zaɓe, sun adana su ranar zaɓe su fito su kaɗa ƙuri'ansu. An tabbatar da Alhaji Bello Ayuba a matsayin shugaba, Mustapha Laskori sakatare, sai kuma Zara Muhammad a matsayin jagorar mata ta jam'iyyar APC a jihar Borno. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.